mashin ne ni yaro. Au zaka koya min aiki na kenan. Zaka koya min aiki na. Ni kake cewa mashin. Kai ba mashin bane. Kafa ba mashin bane. Kafa ba mashin bane shi. Masallaci zan tafi. Ina takaddunka takaddu. Ba yaro. Ka duba madan gani masallaci zan tafi ba. Masallaci. Masallaci nan hanyar gwamnati ne. Hanyar gwamnati ne nan. Ya ka ce ya akan zan wuce. Ina aika dinka na zuwa masallaci. Wani irin adikan kuma yaro? Ina katin zabe. Shekara na nawa ina tafiya masallaci yaro ka ce yanzu ba. Mulki ya canza mulki. Au zaka koya min aiki na kenan. Ka samu shi a sel. Ka samu shi a sel nace. Tafi. Ya. Ko akai ka sel. Yaro. Ko ka bada tare da kai. Ba ka ganin tsufa na ne yaro. Kai liman. Ko ka bada 2000 ko akai ka sel. In ya bada 2000 a bashe za ka bada ne ko wuce da kai. Yaro na daɗe ina wucewa ta nan. Ba za ka bada an ce maka mulki ya sauya. Yanzu wa gannawa za ka yi wa sai ya baka dubu daya. Ya bada dubu daya bada dubu daya. Ka san Allah jira na amma. kai shi sai kai shi sai. Da za mu tafi. Gashi. Tafiya dubu daya gwamnati sun ce a rika san haraji. Haba. Allah zai saka. Wani sa'u. Za ka koya min aiki na kenan. Za koya mana aiki. Kawo dubu daya nan kawo nan. Hey, stop! Ya za ka zo ka wuce ogana zaune. Me wannan? Za ka je na? Zan je kasuwa. Kasuwa? Ina takardun shi. Ba mashin bane. Ba mashin bane, akuya ne. Tafi akwai filan nan ba. Shaidan naka ne kenan naka. To ina filan nan ba. To ban zo da shi ba. Babu shi, officer. Baka zo da shi ba. Ina naka takardu. Ba takardu. Samu shi a sayar. Ya kaje. Stop officer. Ko ka biya 3000 ko kuma a samu kai a sayar. In ya biya 3000 a bashi wuce. In ba 3000 da shi ne akwai yadda ka samu su a sayar. Officer, ayi hakuri dai. Hakuri za ka samu shi a sayar. To a gara ba ku akuya ni koma gida kawai. A to shi kenan ke da haka. Mu ba rike ba mu za mu rike akuyan ba za mu kai ma gwamnati ne za a samu tafilan nan ba. A samu ta fiti akwai fiti da ake na wannan state din. A samu masa hada trafketo. Akuyan. Za ka koya min aiki na ne. Kuma nan. Ha? Mun fasti mun zama motsa ne. Ina filan nan ba duka. Babu. Trafketo ba. Babu. Katin zaɓe. Babu. Takardunka. Babu. Ina burkin ka yake burki. Kai kamar in sama. Babu. Ai officers ba ka gani kaki. Ka duba wandona. Ga kaki. Officer, ga wando kamar su ma. Barka ji. Ko ka bada 3000. Kai belin kanka. Ko a sa cancel. Ina ya bada 3000. Ya belin kashi. In ba bada 3000 ba a sa shi cancel. Ni da zan je kuri mai gari ya ba mu dakin da za mu zo na da matanmu. Ba ko sisi. Babu. Ka shiga tafi. Ba zan tafi ba. Ba za ka tafi ba. Ba zan tafi Ka ce ba. ka wuce firi kyauta.